ne sai arewa yanzu kadiba halitta ɗan kadiba waya irin na mutane kunnuwa irin na mutane kai irin na mutane baki irin na tsuntsaye kaga wannan shi ma ai ba ciwo bane wannan yaron da Allah ya halitta da tsawon kwara shida kaga shi ma ai ba ciwo bane ai kadiba da tsawon kujunan yana tsaye a kansa da tsawon kujunan akan cikin shi da tsawon kujunan akan kirjin shi ai kadiba wannan ai shi ma ba ciwo bane kuma yanda Allah ya baka lafiyar ka ya aiki daji haka Allah ya kore mai lafiya ya zo gona ya yi aiki ai kadiba cikin gona ta ce yake kaga dai abin al'ajabi bai karewa sai ran da rayuwa ta kare amma duk iya abin da hagani nan kana riga maka yi tambaya a kai shi saboda ubangiji ya ce fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna duba wannan yaro kana cewa je na bawan Allah kwanciya baka tausayi ni bai ban tausayi ba wannan barawan takalman masallaci ne na rike da Allah bai da aiki in ba duka takalman gindin masallaci ba shi a sana'a ce kuma shi a kasuwanci shi wannan wanda ya san ta gina da ta hanyar birnin gwari ana aka samu wannan dama tabi'a da ke ya'antar da sallar mangariba ko ta isha'i zargi kowa cikin masallaci ya yi na shida raka'a biyu sallah ne ya kama jan tarzi wannan hoton Allah kamar na kwarai a shirin yan tumbuhu ga cikin shi duk da kalmar da adda tsada iyaka su lallaba ya jefa ga yan tumbuhu kawai gaban ka da gudu abin ya ishi jama'a da liman da ladan da mamu aka ce a yi addu'a mai ɗaukar takalman ga na masallaci Allah ka tona mai asiri in yana da rabon shari'a Allah ka shiryar da shi yanzu ne ba halin da ya fada ba ban tausayi ba gobe wannan gangantacce ya akan addinin musulunci wato wannan bawan Allah arziki Allah ya bashi daga baya sai Allah ya amshi abin shi ko sai a komi ya gungo kai wacce inda wani mugun boka wacce yana so a nisan mai arzikin shi sai bokan wacce in don arziki arziki zai dawo amma ka je a kasuwa ka hansu qur'ani izu sittin in za ka cin abinci ka zanzannawa sama kana hitsa kana cin abinci sama ne tsawon sati daya na rantsi da girman Allah ba a kai sati daya bane ba halin da ya fada kaga wannan ba abin tausayi bane ko ba wala abokina wannan ciwo ka gane ko wani irin ciwo ne baka sani ba manzon Allah ya ce ban sani ba ma rabin ilimi ne amma na duniya wannan ciwo ne amma dai mai sarri ne bari in gwada ma sarrin shi duba ka gan shi wannan shi a sabbin wanga bala'i wala kun gane ko ne ne bega na rantsi da girman Allah wannan tun Najeriya mu uku ce gargaɗi a kan wagan gunyar fayar don masifa ce ko ba ce haɗari ce kuma ni ko da mediya ni ne ake ce madaftar da ta Hamza Isa likitan gwaiwa in ka yi karatu karanta nan ka gani ni mutumin Taraba ne ɗan gidan Alhaji Ibrahim Mai Ayo daga Taraba Mararraba Kuni ne ɗaurin auren da ta Ahama Halidu shi zai kai ni anan Malabel ciyaman na magani na Malabel dama ɗaurin aure aka giran shiranen Narba shi zai kai ni in Allah ya amince da an gama ɗaurin aure ta can Zambi in guta sani goda in tahiya ta Lagos kuma sai dai abin da Allah ya yi nan shekara uku rota ni na rantsi da girman Allah ba tsayawan gauran ba duba abokina ka ga wannan kwaya na rantsi da Allah guba ce haɗari ce masifa ce ga dukkanin rayuwa mai amfani da wannan saboda ni na tabbata kun mai shan wannan wallahi ba ka raba hir ciwon kai kana sa san kar ƙwaƙwalwa idan mutum ya sha wannan da daddare na tubu gulab na wuta yana ganin shi gula-gula bushi-bushi wallahi wannan tana kashe zinariya ido tana toshe numfashi tana sa ciwon asma tana sa tarin TB to ba irin wannan ciwo wanda bature ke ce kilmi infection ma'ana ciwon koda wallahi wallahi wannan kwaya na roti da Allah tana kashe koda har abada kuma duk mai shan wannan
wallahi wallahi bai tsara mazafunta shi ta mutu nace duba dan Allah abokina in ga adalci ne ki goma na asabar wurin ga to wanda ya sanya ta ƙarshen kwayar fega wannan ko da so dai ne in ka sha magani na ya kai minti goma ka samu hujja ka tsugunda ta tsari haka akalina da Allah in baka yi tsare kwayar fega ba kaman mai kwantilora kaman azuba ƴaƴan rifi in kai da ne ba shege ba ka zo ka ce magani bai jama aiki ba na biyu mai wanga bala'i wannan ai ayin gaba ne ka je san ko wanda bai san ciwo ba in ka ga wannan anan da ka san an wahala saboda wan kanka ciya irin wannan na wannan bawan Allah ka duba ya yanki ya katsa ya sabale ya fadi kuma wallahi kai an gaba shi ya jefa shi wanga bala'i to kun wanda ke da ayin gaba nan in ka sha magani na da ruwa ya isa in da kai minti goma in ka saka jin ƙaiƙayin gaba ga ka duban ka duba Allah da ban so da alƙur'ani ka zo ka ce magani bai zama aiki ba na uku me ya ga nasiha wallahi Abuja na same shi AYI yana kuka da irin shi ba Bahaushe ba ne yaren Muntuka ne abin da yake ce mini ige ige ego majabu ina ce me in biyo sambu wanda ce mu yake wayo Allah mutuwa zai ina ce wa kwanta da hankali mutuwa lokacin ci ba ki na ba kin shefu ce dabto mutu na am wace wai kana ganin zan warke wace idan ubangiji ya amince zaka warke yace wallahi dabto ne ma alƙawarin ibnu warke abin da min mallaka na yake maka nace bari wannan magana zahin ciyo ne da zan gaya ma alkhairin da na samu akan wannan aikin to gaskiya da ka rade kana al'ajabi nan ma ina samun manyan kuɗi kuma wanda ciwon da ake gani ba wai yare ƙanana ba to gaskiya duk da manyan mutane suna da wannan masiwar na tabbata cin kunya da girman kai wallahi shike hana su an san magani aiki na hudu magani na kamar mai irin wannan wannan sanyi ne ma'aikacin lambu ne amma ka duba sanyi ya ce kwashi wanga bala'in ka duba mazafinta ɗaya namiji ta janye ta koma can cikin ciki ta ɓoye ba ta wuce haka ba ka duba wani kasko na masiwa wanda ya fito ne a gindin mara shi kuma yanzu na ce wanda ya san yana da sanyi kana nan ina nan ka sha da ruwa minti goma ka tsugunda ta tsari haka idan baka tsara sanyi haka ba dalalala kamar miyan kaji yana ƙazmi yana wari wallahi wallahi ko ce magani bai jama aiki ba ko magani na ina so suwa dai 200 nake sira shi guda uku 500 nake sira shi amma in ya tsara ma hankura ga a taya shi shan magani ba dole bane amma ka ci abinci ka koshi to ni na tabbatar da shi ne dole ni kaga kasuwanci na kaga sana'ata ai shekara uku da sun ka wuce in ka je taron su dan Argungu ai ka gan me wan ga taron su dan da mun kai ne Argungu jihar Birnin Kebbi ka gan na anan da jari ba ai ni ba bace nake ba kuma wanda yace ma ruwa Argungu wai akwai ayyuko dorena.